su yankin shi ne. Yankinsa ne? Yankinsa ne. Za ku yi magana. Zai magana ne. Zan je gidan dutse wallahi za ku yi magana. Allah ce muke ka. Amin. Wannan ya ce salam Ali daga Rigasa, ni dai babbar matsalata shine ga tsadar kayan masarufi, rayuwa ta ya zama abin da ta zama, amma har yanzu ba a ƙarawa ma'aikatan gwamnati albashi ba, da wancan tsohon albashin da har yanzu ake biyan su. Ku tashi lafiya, sako daga Ali Rigasa. Kun ji ya na ji ku ba ku ji ba da ba to duk da ku ake tafi da wannan tafiya. Gaskiya ne. Ni kaina ina kuka akan albashi na, amma hakuri nake yi. Kai kanka nan Ni kaina to wa kake gayawa? ina gaya wa Allah kuma ina gaya maka. Ka ga magana na dai Ka ta ci zo. gaba da gaya ma Allah sai ka fa bullewa. Magana na ta zo. Tunda ne yanzu sai na tsaya na yi bincike ko ba haka ba? A gaskiya bincike ta ofishin nan za ka fara. Ta nan ofishin kai Allah ce muke. ba magana Allah taimaki gwamnati a nan bangaren. Waya kake min irin wannan ne da ranar a magana sai ka tura wajen ɗan ƙasa. Da cika zafi ne tsoron ka nake ji wallahi. Saboda ba ka da tabbas Allah ce muke ka. Wai haka za a tafi nan tawo ko da ku? Anya ba zan yi wartaki da ku ba kuma kuwa? Kada kai wartaki da mu Bai da muna gaskiya. nan. Ka san idan mara gaskiya daban yake. Allah kai. Maganin mara gaskiya daban take. To, bari mu je wannan. Ya ce salam, ina muku fatan alheri, gaskiya ina jin daɗin wannan shiri, da fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga Clement unguwar Romi, Clement unguwar Romi Kaduna. To, muna ansawa. Wannan ya ce salam, ina yi ma gwamnatin bakin ganga fatan alheri. Saƙo daga Abdulrahman Zamfara daidai Abuja Buhari local government. Yawwa. Wannan ya ce salam, ina muku fatan alheri. Sako daga Sani Mando. Wannan ya ce salam, da fatan kuna lafiya gwamnati. Har yanzu dai 'yan bindiga suna nan fa a dajin birnin Gwari. Sako daga Sadauki birnin Gwari. To, salam, ina muku fatan alheri. Bayan haka ni dai addu'ar mu Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Sako daga Abdulbakir Abakwa Kaduna. Ku tashi lafiya. To, ina ga ƙarshen wasiƙar da za mu karanta kenan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai ku ji musa tare da sauran wasiƙun da ba su shiga ba, a ci gaba da bibiyar mu. Wannan haka. Lambar da ake tura saƙon ba ta canza riga ba ko salo ko gurin zama. Lambar tana nan 070-37-0-37-37-0-9-8-0-0-7 ta turawa suka ce 070-37-09-80-07 ita ce lambar da za ku sarbaɗo sako a sai da kalamai, a faɗi suna da adireshi, a iya magana. In ka ji wasiƙar ka bata shiga ba, ta faɗa cikin jan kwando, baka sassaita abubuwa ba. In ta faɗa koren kwando, To kai nasara. kai nasara. Allah maka albarka nawa. Allah ma hi zaman lokacin fa kafiye mun wai. Sai dai gwamnati ai ni ina ganin ai na kai karatu ne gwamnati. Ai na ne karatu. To kana da jani? Allah taimake ka a'a ai na ji. A'a kai. Ba ka kira mai mun wannan tambayar ko kuwa? Ai da kai mai bashi. Ai shi dan kunama ai ba wannan kunama. Kai. Wannan Yanzu ka mai bashi ai. domin Allah ni na lura gaba ɗaya a tafiyanka shi wannan so yake ka hambarar da ni. Ai daga alama ko za a hambarar da kai. To Ai yin mutum shi kisa a guji mutum. Gashi yanzu ka zo kana mun tambayar kwakwa. ba Ka sai ka tambayar kwakwa. Eh. Ka gane? To yanzu Sai an irin tambayi wannan- kaka aka yi ka shigo duniya. To tabbai kwakwaf. In ka ce kwakwam wannan kwakwa, ka zai ita kwakwa ba ai ka ce kwakwam ba, ka ce tambayar kwakwa saboda ka san ita ba al'amuran Allah wallahi. agwagwa ce fa an kashi da To ita agwagwa a banza take a gaya maka, ka je ka ɗauko mota ko mashin ka samu agwagwa ka taka ta ka gani abin da zai biyo baya irin mai wata shawara Allah. zan baka ne. To shawarar da za ka bari. Irin wa'annan. Eh Ka daina da suna raɓaka, suna cin zaɓe kuma suna zuwa suna tuna tsaye su ana shafa maka kashin kaji. Ka daina da daga yau. na dena.
kai na daina. ai saboda ni gwamnati ba zai iya rabuwa da ni ba a tafiyarsa ya san irin guduma wanda nake bada. A albishirinku. ya san guduma da yake ba. Albishirinku. Kai ka ce ko da shi ya ce shaƙa mu. Masha Allah. Ni fa akwai wani abu da ke damu. Me yake damun ka? Me ya faru ne? A dai tafiya ba ce? Me na danka da leda? To kai dai kwantar da hankalinka. Wannan Kasar da fisha atin lahi. kasar nan da kake gani. ka san fulani. Me wannan? Wannan